Mu na yau za mu nuna muku wani website daga cikin website ɗin muka yi alƙawari za mu na kawo a wannan channel, kuma website ɗin da za ka rinƙa zuwa kana kallon bidiyon su a YouTube, ko ka je kai musu comment ko kai subscribing ko kai comment, ko kuma ka kalli video AdSense ɗinsu ko su biya ka. Sannan za ka iya buɗe account a cikin wannan website ɗin, kuma account free ne, ta ciki ne za a rinƙa biyan ka. Account ɗin free ne. Sannan kuma website ɗin yana da application a Google Play Store, wanda shi ma za ka iya zuwa ka ɗauko ka yi amfani da shi a cikin wayarka domin ciran kuɗi ba tare da ka je website ɗinsu ka samu matsalar network ko wani abun ba. Za ka iya zuwa ka ɗauko, kuma za ka iya cire kuɗinka ne, ko in ce ana ciran kuɗin ne ta PayPal account. Daga idan ka cire su zuwa PayPal account, za ka iya yin transfer ɗinsu zuwa account ɗinka na banki ba tare da ka samu wata matsala ba. So abin da ya sa za mu nuna muku waɗannan hanyoyi na website na samun kuɗi shine a kowane rana kana ɓata lokacinka aƙalla 10 hours ko 20, ko kuma dai alal aƙalla ma awa 5 kana kallon bidiyo da subscribing a YouTube ba tare da ka samu wani abu ba, kana yin asarar ladarka. So yau insha Allahu za mu nuna muku hanyar da za ka bi kana samun kuɗi ta hanyar kallon bidiyo a YouTube ko kuma subscribing a YouTube, hatta na comment a Facebook ko kuma liking pejinsu na Facebook. Duk wani abu da ka sani, wani social da ka sani suna amfani da shi, wanda in ka je kai follow ɗinsu Instagram, TikTok, duk Snapchat, Twitter, ko ina idan ka je ka kalli bidiyon su ko kai liking ko kai comment za su biya ka. So kamar yadda kuke gani, bara in ba ku misali kaɗan daga cikin wannan shi website ɗin, wanda nan cikin kamar nawa ne, dashboard ɗina ne na sabon account ɗin da na buɗe domin in gwada wannan harkar. Kamar yadda kuke gani ga kuɗin nan, estimate earning da na samu 0.3 a rana ɗaya, a lokaci guda ne wannan na samu, kamar yadda kuke gani gashi nan. So ga kuma shi ma estimate, duk da kuɗin ba za ka taɓa iya ciran su ba sai ka samu 20. So sai ka samu 20 sannan za ka iya ciran su. Sannan ka samu direct za ka zo nan ƙasa kamar yadda kuke gani, kawai za ka yi withdrawal ɗinsu, kuma kuɗin ana cirewa ba tare da wani matsala ba. Duk da akwai wani bidiyo da na saki jiya na wani ƙaramin website shi ma da suke biya, wasu sun ta yi min magana suna ƙarya ne kaza kaza. To gaskiya wannan abin da gaske ne, dan da a ce ƙarya ne ban jaraba ba, to da ni ma kaina ba zan kawo shi cikin channel ɗita ba. So wannan abin da gaske ne, ana samun kuɗi a cikin waɗannan website ɗin. Jiya na kawo ɗaya, kuma yau ma insha Allahu za mu kawo wani domin mutane su amfanu. Sai dai kafin mu fara darasin, idan bidiyon namu ya burge ka, ka danna mana alamar liking domin ita take ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan in wannan ne farkon ziyartar ka YouTube channel ɗin namu, ka danna mana alamar ja na subscribing da za ta fito kan screen ɗinmu, sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu irin waɗannan na yadda za ka yi making kuɗi online da zarar mun ɗora. So yanzu sai mu je mu fara darasin namu. Da farko za ka shiga browser ɗinka ta Chroma key ko kuma wani browser da kake da shi. Za ka yi searching na www.zareklamy.com. gashi nan za ka yi searching. Za mu ajiye link a description na wannan channel ɗin, wanda muna roƙon ku je ku yi register ta wannan link ɗin da za mu ajiye a description. So idan kai searching direct za ka danna OK, sai ka bar shi ya tafi. Idan ya tafi zai kawo ka gida ne kamar haka. Ni nan na riga da na yi register normal, amma kai in sabon ziyarta ne za ka zo ka danna nan wajen registration, za ka zo ka danna shi. So idan ka danna shi za ka zo ka yi register. Za su baka zaɓi, in ma ka yi register da email ɗinka ko kuma ka buɗe, duk gashi nan dai za su baka zaɓi. So ni tunda na riga na gama yin register, bari in tafi step kawai mu nuna muku direct yanda ake yi ana samun kuɗi a wannan website ne. So za mu ɗan jira shi kaɗan saboda ina da ɗan matsalar network. Sun ce already nan na riga na yi taking email, na yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan sun ce an yi amfani da wannan email ɗin. So in kai ne kawai za ka zo ka yi register ɗinka ne yadda ya kamata. So kuma kamar yadda na faɗa, muna roƙon ku don Allah ku yi register ta wannan link ɗin da za mu ajiye muku a description. So za ka zo nan kawai ga sign in nan, za ka yi signing in, sai ka jira shi. Bayan ka jira shi zai kawo ka guri kamar haka.
farkon gidan kenan. So ni tunda na riga na yi kawai zan yi signing in din nan. Zan jira shi ya gama ɗan juyin da zai yi, sai kun yi haƙuri saboda muna da 'yar matsalar network. So direct kun gani ya kawo ni dashboard ɗina ne, kuɗin da na samu a cikin wannan website ɗin kun gani. So kuma bayan ka samu dama za ka iya zuwa ka withdraw su. Kun ga gaba ɗaya balance ɗina kun ga kuɗin da ke ciki yanzu haka. So abin da za ka yi yanzu kai idan farkon buɗewa ne za ka zo nan ka danna ga wasu alama nan guda uku nan, layi guda uku a gefen ka na hagu nan kamar yadda kuke gani, to shi za ku taɓa. Idan ka taɓa zai kawo ka guri haka, yana kawo ka tun da yanzu kai ne farkon zuwa, za ka zo ka danna ga na farko nan kamar yadda kuke gani n. Bayan dashboard ga na farko n za ka danna shi, ga analytics shi ma in kana so, ga bill kowanne za mu zo mu yi bayanin sha, sannan kuma ga referral program. So abin da za ka yi tun da farkon ziyarta ne kawai za ka danna n din nan. Ainihin shi za ka danna sai ka jira shi ya ɗan je. So bayan ya gama ga gurare nan ya kawo ma browse website video AdSense. Nan na farko kamar yadda kuke gani in ka danna n zai yi ma browsing na website na bidiyoyin AdSense na bidiyoyin website ɗin nan kana kallo, zai kai ka YouTube, zai baka zaɓi idan YouTube kake so, idan me kake so duk za ka je ka yi. So na biyu kuma live engagement on social media, shi ma za ka je ka yi, duk abin da kai za su baka kuɗi kamar yadda kuke gani. Sannan ga na uku write a comment, su ma in kai musu comment a post ɗinsu na Facebook ko wani abun za su baka kuɗi duk wanda kai a ciki. Sannan ga shi ma wannan na ukun, duk wanda kai a wannan za su biya ka kuɗinka ba gargada a ciki. Sai dai abin da nake so ku sani, kana yi ne so ɗaya a kowane website. Yanzu ba gashi ba wannan na web ɗin na bidiyo, let's say a ce idan zan yi watching bidiyo zan yi earning na wannan gidan farkon. So a rana idan ka riga ka yi so ɗaya, kowanne web ka yi so ɗaya za su ɗage ka ne sai kwashe gari gobe kamar yadda kuke gani. Kun gani ni na riga na yi, currently it is not available AdSense make money, sin da na riga na yi a yau. So abin da za ka yi kawai duk wanda ka yi a guda ɗaya, duk wanda ka yi za su nuno ma, sai dai ka jira zuwa gobe. So abin da za ka yi za ka koma yan ɗin nan tun da a nan na riga na yi. So na yi a na ɗayan nan, a na biyu ma na yi, na riga na samu kuɗin, a na ukun nan ma na yi na samu kuɗi, a na uku ban yi ba wannan write a comment ɗin. So shi za ka zo ka danna inda ni ban yi ba. To kamar yadda kuke gani sun ce mun zan yi comment ne a YouTube ko ku a'a zan yi comment ne a Facebook ko kuma zan buɗe ne ko kuma a Instagram ko a Twitter ko kuma gashi nan ko a Shopping ko a Amazon ko a duk gashi nan wannan application ɗin nasu ne. Duk wanda ka je kai comment ga su nan bila adadin, sai kai zaɓa duk wanda ka je kai comment za su baka. To tunda muna magana ne akan YouTube, yadda za ka samu kuɗi a YouTube ko Facebook, to za dai ka zaɓa, amma ni yanzu bara in zaɓi YouTube. Zan zaɓi a YouTube nake so in yi musu comment domin su biya ni. So shi ma sun ce na riga na yi, I have been forget. So za ka koma sai ka zaɓa, na riga na yi a YouTube, of course na yi a YouTube. To za ka koma dai sai ka zaɓa akan wanda ba kai ba. To bara mu ga wannan create account and subscribe ba ta shi ma. So bara in je in yi na aji engagement mu gani. Akwai din na riga na yi su ne, za ka yi. To bara mu je YouTube subscribers, tun da can na yi musu biyu. Za ka zaɓi YouTube subscribers misali. To ka gani zan yi musu subscribing, idan na yi musu subscribing za su bani 0.1 a YouTube kenan. Sannan ka gani wannan channel ne, duk wacce na je na yi subscribing za su biya ni, duk wannan channel ɗin su ce. To bara in ɗauki ta farko, zan je ta farko in musu subscribe. Za mu ɗan jira sai kun yi haƙuri saboda network ɗin mu ba shi da ƙarfi. So nan in na je na yi subscribing shine za su bani kuɗin da na gaya muku. Duk wanda ke subscribing a cikin waɗannan channel to za su baka, duk subscribing ɗaya za su baka, duk subscribing ɗaya za su baka. So kamar yadda kuke gani gashi ya riga ya kawo ni YouTube ɗin nasu. Kun gani Zareklamy gashi ya kawo ni direct YouTube ɗin nasu. To inda zan yi in samu kuɗi kamar yadda suka ce, kawai za ka nan kun gani website ɗinsu ne duka nan ka duba, sai ma ka je Play Store ka ɗauko application ɗin nasu. So yanzu abin da zan yi kawai zan yi subscribing ne. So na riga na yi subscribing a channel ɗin nasu ko. So tunda na riga na yi subscribing yanzu me ya kamata in yi, sai in koma baya.
so ina kuma baya kun gani the link did not make any action, try again. So ban dai da network ne gaskiya, network ɗina yana ɗan yin rawa, amma idan ka zo jan kana musu subscribing kana dawowa za ga sun noma yayi, kawai za ka koma can, kana komawa nan wajen end tunda kai sabon zuwa ne, kana komawa wajen za ka ga kuɗin da ka samu. No ba nan ba, kana komawa nan ga wajen dashboard za ka ga kuɗin da ka samu. Ni kun ga har yanzu kuɗina ne, kana komawa wajen dashboard za ga kuɗin da ka samu na wannan 0.1 ɗin da suka nuno ma. Sai magana ta biyu shine analytics ɗin nan da za mu je. Shi kuma amfanin shi kawai za ka zo ka duba, ba shi da wani irin me zan ce, kawai za ka zo ka duba me ka samu a yau, a jiya, a me. Shi ne kawai amfanin analytics, ba wani abu ba ne wanda za a tsaya ana, ko da a ce zan iya tsallake shi saboda network ɗina ba shi da ƙarfi gaskiya. So daga kun zo wajen shi ba wani abu ba ne wanda zai ba da wahala, kana zuwa kawai shi na duba nawa ka samu ko nawa ka shigar ko nawa ka fitar ne. So abu na biyu ko in ce na uku, analytics shi ne na biyu. Abu na uku da za mu nuna shi ne bill ɗin nan. Za mu nuna bill shi ne kusan na uku kuma na ƙarshe ma, sai kuma wajen referral program. To bill shi kuma bill idan ka gama samun kuɗinka kamar yadda kuke gani gashi ni ina da 0.3, idan ka gama samun kuɗinka a ciki ne za ka zo ka sauke su kamar yadda kuke gani. Za ka danna nan ga wajen add payment nan, to nan za ka zo ka sa add payment method. Amma me ba za su baka add payment method ɗin nan, ba za su baka ka sauke kuɗi ba sai ka samu, ni kamar yadda suka ce you have reached 1, na samu ɗaya ne a cikin 20 of payment. To kai ma in ka samu ba za su taɓa baka ba sai ka samu wannan layin kenan, sai ka cike wannan gidan. Gashi nan ni yau na fara amma kun gani har na samu ɗaya. So sai ka cike ka kai 20 tukunna. Idan ka kai 20 shine za su baka dama nan wajen add payment ɗin, za ka ga sun baka dama ya buɗe, za ka zo kai add payment na PayPal ɗinka ko kuma account banki ma suna sa account banki, sai ka sa ka cire kuɗinka. So wannan shine ta wajen bill kenan. Sai kuma ɗayan a wajen referral programming ɗin nan, shi ma za ka iya zuwa ka shiga. Amfanin referral programming za ka iya zuwa ka shiga wajen ka yi copy na link ɗinka, wanda shi ne muka ajiye muku a description, kuma muna fatan za ku je ku mana register ta wannan link ɗin. So kana danna za ka yi copy link, already na riga har na yi. Za ka yi copy link sai ka je ka shi ma abokanka. So duk wanda ya yi subscribing ta wannan link ɗin naka za ka samu 12% kamar yadda kuke gani, za ka samu 12%, kuma da gaske ne suna biya duk wanda ya je ya yi subscribing ta channel ɗinka. Idan kuka karanta nan gashi nan farkon nan za ga sun nuna ma 12% za ka samu. So sai kuma abu na ƙarshe shine wajen setting. Za ka iya yin zuwa setting ka sassaita abubuwa da dama, duk da ba buƙatar bane sai ka yi setting idan dai kana so ka yi, amma ba wai wajibi bane sai ka yi setting na abubuwa. So za ka iya zuwa ka yi setting kun kamar yadda kuke gani ni ga email ɗina ga da sauransu, na account ɗina ne. Za ka iya zuwa kuma wajen bill shi ma duk dai nan kamar da na faɗa muku ba ma wani buƙata ne na zauna na yi wannan akai, kawai sai ta seti ne za ka je kai. Za ka iya goge account ɗin naka, za ka iya kaza, kawai sai ta seti ne. Kun gani network ɗina yana ɗan bani matsala, amma dai ba wani wahala ba ne. Kawai wancan dai abun mafi mahimmanci shine abu guda ukun nan da na zo na nuna, kusan su ne abubuwa mafiya mahimmanci. Su ne kamar dashboard da da analytics da kuma wannan bill da referral program 1 2 3 4 5. Su ne abubuwa 5 wanda ya kamata ku nutsu ku bi. In dai an yi lallai za a samu alheri sosai a cikin wannan website ɗin. Kuma abin da nake so kai tunani a nan, shin kai kana kallon bidiyon mutane ana biyan ka kuɗi, to me zai sa kai ma ka san dole akwai hanyar kai ma ka kalli bidiyo kai ma a biya ka. So wannan ita ce hanyar, kuma akwai hanyoyi dubun waɗannan wanda insha Allahu wannan YouTube namu ta Bin Ammar Tutorial 1 za ta yi ta kawo muku irin waɗannan bidiyoyin na tsawon wata 2 insha Allahu. Kuma kowace hanya idan ka bi ta za ka yi making kuɗi online ba tare da kai ma ka zama YouTuber ko kuma wani abu ba, tunda YouTube sai mun ɗauki tsawon lokaci kafin su fara biyan mu kuɗi.
nan ne muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Idan bidiyon namu ya burge ka, ka danna mana alamar liking, sannan muna roƙonka in wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗin namu, ka taɓa mana alamar ja na subscribing domin shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode.